kada Allah ya bamu da tafaru kuma shek kamar yadda yake faɗa wallahi duk wanda bai gaya min gaskiya ba shi da Allah duk wanda bai gaya min gaskiya ba wallahi shi da Allah haƙƙi yana kan shi ya kamata kowa ya sani duk abin da aka cewa ba daidai ba ne ya kamata a gaya mana saboda ba zan iya zama yau ina buso ba gobe ina kauran nan wanda ina kurare inda akwai abubuwan da za a yi za su faru wanda yake ba zan sani ba amma ku da kuke mu'amala cikin mutane za ku yi san abubuwan da ke fara kuma haƙƙin ku ne kuma ku gaya mana ko da daɗi ko ba da daɗi saboda haka ina roƙon wannan a kowane lokaci in an ga abin da ba daidai ba a gaya mana don mu san za mu tsawata wasu zan iya sani wasu ba zan iya sani ba saboda haka yanzu ne aiki yake wutan jan duk wanda ya san zamfara ya san irin bala'in da ke na faɗa ni ce ina tausaya ma al'umma jihar zamfara ina tausaya ma wanda zai zo ya karɓi mulkin jihar zamfara sai Allah ya ɗora mu wannan mulki na san irin matsalolin da suke ciki wallahi malam in ka san wasu abubuwan da ake yi to sai ka tunani ka tambaya ta ina imani na mu abubuwa daban-daban da za a yi wajen shugabanci al'ummar da za ka jagoranta da sauransu to akwai aiki a na farko duk wani abin ci gaba wallahi babu shi a kasa babu shi duk wani zalunci da kasi